hatta neman kuɗin baka iya ba sai ka mutu talaka kuma ka ce Allah ne ya aje ka haka. Kai ne ka kuskure yadda Allah ya ce. Wani na gaba sai da ta ɗauka ba alheri ne Washi ya yi shi? Kai ba sai an gama ɗauka ne gila alherin zai biyo baya ba? Kai ba sai an gama ɗauka gila alherin zai biyo baya. Nan gidan man Kaduna Fo ne. Mun zo mutar da wani yaro ne a gidan man Kaduna Fo. Ya zo ya haɗa wata mota 60 euro. Zo mana kai. Kai. Zo ka tsaya nan. Me sunanka? Me sunanka? A wani unguwa kake? Alan Nepa office. Okay. Nan gidan man Kaduna Fo. Da Allah wani da kai bane do kai. Kai bane do. Kai